takawa mai nasara. Me yasa kowace uwar gida take tunanin amarya ta zo ne saboda kuɗin mijinta? Idan yau ka auro amarya kuma kai kuɗi, ai arzikinta ne. Me yasa ita uwar gidan kuka kasa yin arziki da ita? Shi so makaho ne kuma ba a yi masa shinge. Ai bawan Allah! Ke yanzu saboda iskanci mijinki zaki sa a kashe? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka taka mata barki idan ba haka ba za mu yi uwa kuturwa kaka mai ya da ita wallahi. Mamtaza ta samu abin da zinariya ba za ta taɓa samu ba har ta mutu. Ko yar gidan uban waye bata isa ta hana ni shiga inda mijina yake ba. Ke? Gimbiya kike zagi? Ai ni Hadima mai wannan dukan da kuka mata bai mun ba. Ai da zaune ta kuka mata dan bura uban duka ya zama wannan duka na ne. In ma ban da kaddara me zai hada ni hada miji da yar fakirai yar talakawa wanda bata gaji mutunci ba. Na gwada ka akan kawata mai na ka tashi ka tafi. Dan me yasa zaki gwada ni? Karamin mai imani ne zai ci wannan jarabawar? Kan uba kutumelesi. Wani jarababban miji na aura sai dai mu mutu ni da kai ni na ma fi san mutu in rataya a wuyanka. Magana ce ta yaro da kika ce ɗana ne. Kuma ba ɗanka bane. Muya daga kina. Kuma ai uwa ita ta san uban ɗanta. El Yakub ɗana ne. El Yakub ba ɗanka bane. El Yakub ɗana ne. Ba ɗanka bane. Baki isa ki raba ni da shi ba. Wallahi na raba. Na shiga ku. Ku keɓe kai da ita ku aikata saban Allah. Shi duk irin kazantar da baka gani ba tsafta ne. Wallahi ban da wata kazantar. I am sorry. Ka bar sorinka. Allah ya tsine wa sorry. Kin yi mata shari. Ki je ki bata hakuri. To hell with you da kai da uwar gidan taka. Ba zan ba da hakurin ba. Me yake kike faɗi kokarin ki gaya mata? Bom din da ka dasa shi zan tura mata. Maza me za mu muku mu burge ku ne? Ku ne za ku aure mu, mu zauna da ku a gida, mu ɗauki ciki ma haifa muku, mu fa yayan ku tarbiyya. Amma daga ƙarshe ku ne za ku je ma ku ɗauko wata cutar, wata masifar ku zo ku jefa a cikin gida. Maila! Ai kuwa wallahi sai ka bani takaddata. Idan ko baka bani ba, wallahi sai na zagi dan duma da kabewa. Ban san wani irin mutane bane ku. Kamar wasu ƴaƴan shaidanu wallahi. Kar ka saki ka zage ni. Kaga babana ba shi da lafiya. Ta na ga bakin ka sai rawa yake. Shi kenan an babbe ya mutu zubaina. Allah ya ji ɗanka baba. Wannan kukan da kike da wannan birgiman na rantse da Allah ƙarya kike yi. Munafuka. Dan ma ina ta ki alhini? Alhinin ubanki. Munafuka. Ai gobe ma rana ce. Ai uwarki za ta mutu in ni ƴar halacce ba za ki ƙara ganin ƙafata. Uwarwa sai dai uwarki ta mutu. Baka gyara kwalabe ne. Allah ki bari. Kaga kina ji da ogai. Maina yanzu ina matsayin matarka in ce ka bari in gyara maka kwalar rigar ka tun a gida ka ce baka son irin wannan wasannin ashe wannan shegiyar ka zo ka aje a ofis ɗinka uban waye ya haɗa ki da kwalar rigar mijina a mari 100 na miki ɗaya saura 99 Waye mare ki nace? ni ce nan na mare ta ko za ka rama mata ne Bayan tozarta namshaza da yayi yanzu gashi ka tura ka ce a ce ya zo. Sun ce ya ce a gaya maka ba zai zo ba. What? Ke da ki saki hana shi zuwa inda Balaraba take. Don haka hakkin ku iri ɗaya ne. wallahi ba iri ɗaya bane saboda ni ban da haƙƙin tura masa yan daba su kashe shi Ga baban yan biyu nan. Ka koma baban Amir da Amira saboda ko ba komai aibi ya fi ɗaya. kawai ka saki Balaraba in kuma ba za ka sake ta ba to ka manta da ni dan na gama kishi da yan daba wallahi Ba zai yi in saki Balaraba ba. kai ma ba zai yi ka ce in dawo ɗakin ka ba Ai ke ce kika jawo duk abin da ya faru a wannan rikicin ke ce. in ka ga dama ka ce ni na haɗa Ukraine da Rasha faɗa ƙarshen sharri Hadi ashe kallon biri nake maka. Kai kuma kana min kallon ayaba. Ban gane ba. Ni ba na son irin wannan karin maganar naki. Kana nan kana ce min ka hakura da ita ba za ta dawo ba. Ashe ta karkashin ƙasa kuna tare. Ka munafurci ni. Ki ce kika munafurci kai. Allah ka haɗa mu da masoyanmu. Allah ka haɗa mu da masoyanmu. Kamar na katanga da magautanmu. Kare da ka bar su cuce mu. Ka ɗaukaka mu da ahalinmu. Kare ka bari a ci kokenmu. Allah ya Allah ka amsa ka kyautata ƙarshenmu. Ka amsa roƙonmu. amma in ina da haƙƙi a kanka To ai na zo har kaya fa kika canza mu.
Da kika ce ba za ki dawo ba. Sai kuma na dawo, kuma gani, sai kuma a da ni. Kaya za ka canja. Me yi zafi? Babu yanda za a yi fati na. Ka yi shi da kayan da Zubaida ta dinka maka. Yanzu haka za ku saka ni ta canza kai sai ka ce a gidan daukan hoto. Ina kike samu kici ka shiga bangaren Zubaida? Me sai kai ni bangaren Zubaida? Ita ce kin je. Kai ma ka san dai shaidar kishiya ko a kotu ba karɓar ta ake ba. Ku yanzu ba ku zauna lafiya ba? Ni fa yanzu hankali na yana kan Amir da Amira. Kawai sharri ne irin na kishiya saboda ta san biyu ya fi ɗaya. Kin je kin yi turanci ba daidai ba. Kin jawo mana cin mutunci da tozarci. A turancin wa aka haifa da shi? Mangwafat ma da ya shigo Najeriya wa ya samu ya iya turanci. Duk dama ce. Ni ma kuma ido ne ya min yawa. Hajiya Balaraba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatiyar Hajiya Balaraba. Kika kasa? Ashe ke ce kika ce a bani in buɗe taro da addu'a saboda makirci ko? To uban wa ce ke gudun Islamiyya? Ke kuma uban waye ce ki haɗa present tense da past tense? Mustaƙinƙin ma mai haƙorin ABCD ya ci uwarsa. Yanzu jinya nake kamar mahaukaci da wuƙa. Wallahi duk wanda ya tsaya a gabana ko waye shi wallahi sai na daba masa. Garki ake bikin me? Gidana da ni ban sani ba. Ita wannan amurai wace ce ita? Yar gidan Hajiya mana ta Shagamu. Da cikin yan umu ba wata Hajiya a Shagamu. Har sani kai da ba zumunci kake ba. Za ka yi rantsuwa akan ba za ka ƙara neman mata ba, sannan kuma ba za ka yi min kishiya ba. Ni maina na rantsi da Allah ba zan ƙara neman mata ba kuma zan miki kishiya ba. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Hollantex ne suka dauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.